Yawwa, sai tunatarwa da Allah, malam ku zauna za ku fara azumi gobe. Yawwa, gobe akwai azumin litinin da aka saba yi na sunna, sannan tasu'a gobe ne, jibi talata ashura, sannan kuma ayyamul bid fararen kwanaki suna ciki har juma'a, har litinin mai zuwa na sama, har litinin mai zuwa na sama. Duka makon cike yake da azumummuka. Litinin alhamis ga azumin litinin da ka saba yi lada ne, tasu'a ta fada a kai shi ma lada ne, washe gari ashura talata, laraba ya ka huta, sai ka ɗauki kwanaki farare ɗin na ranar yaushe. Yawa, ranar alhamis shi ma ya faɗo, kuma ayyamul bidi za su fara, juma'a, asabar, sannan lahadi, sai litinin kuma ya zagayo. Yawa, dukkanan za a yi azumi. Allah mana muwafaka kuma Allah karɓa mana. Assalamu alaikum rahmatullah. Allahumma amin.